wannan yana da mata guda hudu ko yana da yaya sama da 30 din musulmi ne wannan yana da mata kwaya daya yana da yaya krista dan Allah kai adalci idan musulunci za a yi idan aka dauki akwatin zabi aka kai gidajen su wanne ne musulunci zai ci wanne ne musulunci zai fadi mai mata hudin da yaya sama da 30 din musulmi ko mai mata ɗaya krista da yaya duka kristoci amma tare da haka kuke jarraba mutane da imani da munafunci saboda rashin kunya sannan abu na biyar shi mutumin nan yana da halin ya ƙara aure ka kaddara cewa auren wacce ba musulma ba ya halatta ku da ya auri wacce ba musulma ba yana da hali me ya hana shi auren wasu musulman mata hudu dan ta ciki masa ya haifi wasu ƴaƴan musulmi mutumin da ya haifi ƴaƴa sanda suka taso dan Allah a musulmi suka taso ko a krista suka taso ya aka yi sakaci aka kristantar da su wanda ya haifi ƴaƴa ya bari suka zama kristoci shine yanzu zaka zo ka jarrabe mu da shi ka ce addini ne kuma mu dauki amanar addinin mu ba wannan mutum saboda kai kun rena mutane sannan bai yiwa saboda haka wannan na faɗa da zo da safi kuma zan ƙara faɗa a nan majalisa din Najeriya babu wani malami da zamu zara masa ido wannan karan ai kun san shekara ta 2015 an kakkafarta mutane akwai fa masallacin da karatu nake shekara ta 2019 a nan garin tambaya kawai aka mu me za ka ce kan wanda ya zaɓi wanda ba musulmi na ce duk wanda ka zaɓa in an je lahira Allah zai tambaye ka sai ka faɗa mai dalilin zaɓen shi sai aka ce to tun da ban ce duk wanda ya zaɓi kafiri kafiri ba ne wanda ya yi shakka a kan kafircinsa shi ma kafiri ne to billahi lazi ji yadda aka yi ina tare da kafinan ta ƙarƙashin ƙasa ne wallahi da aka tashi dakatar da karatun daga cikin dalilan da aka dakatar da karatun akwai wannan aka ce wai dan me na bada wannan fatawa sannan a shekara 8 din nan zan zo yanzu idan sun ce addini ne a nan garin ɗazu na faɗa da safi na ce muna da 'yan takara guda hudu akwai sanata Obasanjo a jam'iyyar APC akwai Sulahun Kuyi a jam'iyyar NNPP akwai Honorable Isa Ashiru Kudan a jam'iyyar wa PDP sannan akwai Malam Hayatu a jam'iyyar PRP da yawa-yawan kunan watakila wani in ba yanzu nake faɗa ba bai ma san Malam Hayatu ba Malam Hayatu yana cikin wanda shekara ta 2015 duk inda Malam Nasiru ya shiga a harkar campaign da shi ake shiga kafuwa da aka zo a farko-farko shi aka ba kafuwa duk wanda ya san Malam Hayatu kana ganin shi ba sai an faɗa wa kasan ɗalibin ilimi a duk 'yan takarar da ke jihar Kaduna ta fuskar a zauna gaban malamai a buɗe littafi a yi karatu nauyin da Malam Hayatu yake da shi ba wanda yake da shi cikin waɗannan 'yan takarar babu kana ganin Malam Hayatu kuma menene dalilin da ya sa da ya zo a gwamnatin farko ka je ka bincika dalilin ne ya sa aka kafa ta da shi amma ba a ƙare ta da shi ba so yana ƙalubalantar malaman in dai Allah suke wa addini za su yi ma to su zo da mu a yi declaration a zo a yi Malam Hayatu